wuce kurewa a komai abu talba mu ba dan isawa. Mana dan ba mu dauniya babu kai ba, daga kai zuwa kai muke nema, ba za mu tafi babu kai ba. Daddarar ka ce yau ta sa aikin mu ba zai wuce shi iri ba, gungwanin da kaiwa mukaman nan da ba ka yi wa wani sasuwa. Na farkon karshe wanda ba dan da shi ba, ba za ka samar da komai har komai ya zamto akwai ba. Samin da alinsa alkadarinsu ba za a mantar da shi ba. Su Aliyu ina matsa gaba bai wuce in kira Faduma ba. Shehunanmu mun tafa kan hanyar su ba za a juyar da mu ba, irsu Maula ya Ahmadun Tijjani ba za a tafi babu su ba. Ba ya ƙara shayar da mu fayirar ka ba fadan na fada ba, dan Abul Futuhat wanda isarsa ba ta yi fassara ba. A hakan mu kuma ranka yawa can ta Kano mu gaishe da sarki dan Aliyu dan Fatima mai sa mata zubi cikin suluki. Ya Maula ya barka da war haka ya haƙuri da 'ya'yan tumaki, da jikinka masu burin su rusa Madinatul Aqlaki. Sallama nake gunna Allah mai Allah so ko da anki, sallama nake gun shahidin mai juyar da bayi a sauki, sallama nake gun mafi asali azali tarakin taraki, sallama nake gun salamar ruhin rayuwar dukaka. Kaɗe ne ake zancen ka na jini na samu sauki, shi yasa nake kan zaki a yabonka nake kirawo aboki. Anyi in barka dan in tafe duka zuljudi naki, ƙara rike ni gamgam da tasirin ka ka ƙara yi mun masauki. Dan kuma da burin da ya wuce na yi maka baituka na da take, na yi masarewa da algaita ruhi ya kuma ƙara haske, na faɗe ka daidai a yadda ka so sirri na so na ɗauke, in kai matakin da rai ke so bacci nake ko a barge. Na baka duka zahiri na kuma na baka rubaɗini na mallakar ma da duk tasiri wanda yake mallaki na baka komai da komai a taron da ke a jikina, ni naka ne ka sani ban sauyawa cikin lambarina. Tabbata wanda duk ya kasance naka baya da kunci, arzikin ka rarraba wa masoya har magautan ka sun ci, su kuma masu kaunar ka har Allah ma da yakan musu kawaici. Ya ba za mu maka so ba san fifici, farke muke ko a bacci. Babu wata halitta da Allah ya wanda ba fa baiwar ka ce ba, haka kake makagi yayi ka guda bai yi ka dan kishiya ba. Ya mafi karamci ka samu cikin mabiyan da ba yan haye ba, tabbatar da mu naka ne a kiyama kar aje ba da mu ba. Ka saka ma cikin masoyan gaske a ya muradi ba daɗi, da tashe da mu naka ne ya akaramu har a yau mun tunadi. Don Fadima dan Imam Alkar mu yi tuntuɓe ko mu faɗi, dan Imam Hassan dan Husaini mu rayu da kai wuya ko da daɗi.